barkan mu sake saduwa a cikin sabon shirin namu na Mr. PROF TV. A yau shirin namu zai tabo Instagram ne a yadda ake hada Instagram Photogrid. Abin da ake nufi da Instagram Photogrid ana son yadda za ka tsara hotunan ka a Instagram su yi grid, su yi layi a Instagram. Idan Instagram ɗin mu ya buɗe za mu nuna muku abin da ake nufi da Instagram Photogrid. Yawwa, su ga yadda ake nufi da Instagram Photogrid. Gashi nan kun ga ai posting guda tara, gashi nan sun zo sun yi making din photo. Wani abun gaskiya yana ƙayatarwa sosai a cikin YouTube. Sorry na ce a YouTube, yana ƙayatarwa a cikin Instagram ɗin mutum. Zai iya attracting in followers. Da wannan nake cewa idan za mu je ga darasin ne ku biyo mu. Amma kafin nan da Allah ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Akwai wani application da ake kira Instagram Grid Maker for Instagram. Gashi nan purple in color, gashi nan shine za a aje please to ai downloading din shi. Idan muka shigo Instagram Photogrid, Grid Maker for Instagram, idan ya bude yanzu ya bude. Idan ku shigo zai nuna muku fuskoki kamar haka, ga Grid Maker, panorama code, square tick. To za ku zaɓi Grid Maker ku shiga. Bayan kun shiga Grid Maker zai kawo ku a inda za ku ɗauko hoto daga gallery. Sai ku shigo gallery. Bayan kun shigo gallery za ku zaɓi hoto. To ni mun zaɓi wannan. Wannan hoton muka zaɓa. To idan kuka zuwa ga 3x1, 3x2, 3x3, 3x4, 3x5, 3x6. Amma za ku da zaɓi 3x3, kun ga anan 3x3 ma yake. Idan ba 3x3 ta ajiye su ba, ka canza ka bar shi 3x3 saboda za a yi samun matsala. Idan matsalar da nake nufi shine zai iya zuwa ya posting koko ya haɗu dai ba daidai ba, ka je grid ɗin ya lalace ma ya ƙima yanda kake so. Amma idan ka zaɓi 3x3 shine zai yi yadda kake so. Sai ga wani alaman maki ne, sai ka danna shi a ƙasa. Gashi ne yana slicing, yana gunce abin. Advertisement. Gashi ne da kuka gani kamar ai numberin din shi haka from 1 to 9. Za ku danna wannan number din na ɗaya. Bayan ku danna zai kai ku a Instagram inda za ku je ku yi posting. Gashi na feed. Zai kawo ka har Instagram ka je kai posting nashi. Ka danna wannan arrow. Yadda dai ka saba post a Instagram haka za ka je kai posting din shi. Sai kai sharing. Kamar yadda kuka gani haka za mu yi change ɗaya bayan ɗaya. Sai kowane ya an yi posting din shi. To shine zai je ya bada pattern inda ka yi slashing din shi. Kun je gashi ne za mu je mu yi za mu zo mu na ƙarshe. Gashi ne za mu posting nashi.
a haka muka kawo ƙarshen wannan posting din. Yanzu za mu je ku ga yadda grid din sai bude. Kafin ya bude da Allah, idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi mana like ku yi sharing domin wasu ƙaru kuma ku tura ma mutane saboda su. Yadda kuka gani gashi nan ya gama a sacin, gashi nan kun gani ya gama loading, ga Photogrid din yayi daidai yadda ake so. Gashi nan a gwanin ban sha'awa, gwanin ƙayatarwa. Kun ga yadda ake hada Instagram Photogrid. A nan muka kawo ƙarshen darasin mu na Instagram Photogrid. So muna roƙon da Allah ku yi mana like ku yi sharing domin wasu ƙaru. Mun gode, mu haɗu a wani darasin. Wani darasin mu na gaba shine yadda Zakayi